Allah ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa wannan tasha mai albarka ta Khalifa One TV. Idan wannan shine farkon zuwanka, ina roƙonka da ka danna min subscribing, sannan ka danna liking akan wannan bidiyo din. Nagode. Yau zan koya muku yadda za ku ɗora follow button a cikin profile ɗinku na Facebook. Yadda idan mutum ya zo yin adin ɗinka, maimakon ya ga add friends sai dai ya ga wannan follow button, sai dai ya danna follow. Da farko za ka shiga Facebook ɗinka haka, sai ka danna wannan ɗigo-ɗigon gashi nan a nan wajen, san wannan guda uku. Za ka yi wa ƙasa haka, sai ka shiga setting, ga setting nan wajen, sai ka yi wa ƙasa haka, sai ka danna wannan how people can find and contact you, gashi nan wajen. In ka danna shi haka, gashi nan wannan na farkon shi za ka danna. Idan a everyone yake haka, idan a nan wajen yake, sai ka da shi akan wannan press on press din, gashi nan wajen, ka danna kan nan wajen din haka. Shikenan duk wanda ya zo yin adin ɗinka, maimakon ya ga add friends to sai dai ya ga follow button. Nagode, da fatan za ku danna liking akan wannan bidiyo, sannan ku danna subscribe.